Assalamu alaikum. Barkanku da shigowa YouTube channel ɗinmu. Idan Indian Hausa kake so, kai ka san Indian Hausa kake so kuma ka zo kan wannan bidiyon to kaman ka samu ne. Abu na farko da muke so ba, ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna alamar kararrawa saboda sabbi da muke sawa ka ringa samu kuma wasu ma su gani su amfana. Abin shine, in dai Indian Hausa kake so ga layin mu nan wanda yake son ɗaɗɗaya ko wanda yake so ya shiga group ɗinmu. Musamman group ɗinmu da muke turo duk wani sabon fim, gaba ɗaya sabbin fina-finai muna sa a cikin group ɗinmu, kama daga Sultan ne, duk fassarori har Yusuf Zamani, Mega Dub Studio gaba ɗaya muna sanyawa. In dai fina-finan kake so kai mana magana, za mu gaya maka abin da za ka biya. Kana biya, in na group ɗin ne sai ya sanya ka. An ɗaɗɗaya kake so ko tsohon algaita ko sabo ko wanda ka san sunan shi haka, ko kuma da kake da tambaya a kai, sai ka zo ka ce a fim kaza nake so ya dawo akwai, sai in gaya ma farashi, in yayi ma ka biya sai in tura maka. In wanda yake son irin masu son guda 10 20 haka su kalla, in sun gama kallo sai a ringa sake tura musu wani, ko kuma wanda zai shiga group ɗinmu gaba ɗaya, ko kuma wanda za a tura mishi guda 1 ko 2 duk sati, duk da yadda mutum yake so. Fina-finanmu Laraba da Lahadi ne suke fita, sai na ji ku yan